Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri. Yau shirin namu zai bayani ne akan yadda za ka hana kowa ya sa ka ya group irin WhatsApp kaga kawai baka yi shiri ba, za ga mutum ya jefa ka a group kai kuma baka so. Insha Allah za mu yi bayani akan yadda za ka hana. Mu dai muna roƙonka da ka kalli bidiyon mu tun daga farko har ƙarshe, ka yi subscribe in kai baƙo a wannan channel. Ina roƙonka da ka danna mana subscribe, sannan ka yi sharing domin ƴan uwa su amfana, sannan ka danna like idan bidiyon ya burge ka. Mu je cikin shirin. Abu na farko za ka nemo WhatsApp na kan wayanka, sai ka shiga haka. To idan ka yi wannan a nan, abin da za ka yi a nan, za ka ga wani ga su nan abu layi uku a nan, wannan layi ukun za ka gani a nan, sai ka taɓa shi haka. To a nan ƙarƙashi za ka ga inda aka rubuta setting, nan ƙarƙashi sai ka zo ka taɓa haka. To a nan idan ka zo za ka ga inda aka rubuta account, sai ka taɓa, sai ka shiga na farko inda aka rubuta privacy, sai ka taɓa. To a nan abin da za ka duba nan shine, za ka zo ƙarƙashi nan sai ka ga group. Ka gani ni yanzu kowa zai iya sa ni a group, kowa zai iya sa ni a group in dai ya ɗauki number. Na biyu kuma sai wanda yake da number sa yake da number my contacts. Na uku ma haka my contacts, sai wanda na ba shi izini ya sa ni yana da number na ma. To abin da za ka yi kawai, za ka zo nan na biyu wannan, idan ka taɓa na biyu shikenan insha Allah ba wanda zai sake sa ka a group, sai wanda kake da number sa yake da number ka. In kuma baka son haka, sai ka taɓa na uku, ba zai ma yiwu, sai ka zaɓi ka zaɓi na uku, saboda ban san irin harkokin da kake ba. To idan ka taɓa, abin da za ka taɓa kawai shine za ka zo nan da aka rubuta done, sai ka taɓa. To insha Allahu ba ruwanka, ba ka da matsala, ba wanda zai ƙara sa ka group sai da izininka insha Allahu. Mun gode da kallon tashar Mogar TV. Muna roƙonku da ku danna mana subscribe, sannan ku yi sharing domin ƴan uwa su